Tinha, ó. Tá ali com o tio. Allah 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 Allah
Sayyadu Bodin bin Jama'a
so gani kabo wa so san nan ba so je Allah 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 shine kawar abokan matan sarki amma babu ido balle ta gani Allah Allah a gangare ma wayo da hankali la la ida abu allah na fara na kira sunan shehu barhama la la ila hayra lahu allah na fara na kira sunan shehu barhama domin shine halifan shehu kijani Masada azaba hidan gaskiya la ilaha la ilaha illa allah oyan faila ba musalla dalla da oyan faila ba mu azmi dalla da oyan faila ba mu haji dalla da oyan faila ba mu zakka dalla da sai don allah muke ibada mai gaskiya la ilaha la ilaha illa allah annabi sai barhama la ilaha la ilaha illa allah allah wani ya ce mai sunan malan zan tabbe kamar ya saba ka yabo annabi sai barhama la ilaha la ilaha illa allah allah sai na ce ni ne almajiri usmanu allah da kansa ya yabi annabi muhammadu ni mutum wani irin yabo zani mai shaka sai cire yaya sauta ta kama naman jikinsa yana kuro ruwa ya barbake har ya barbake zuwa lahira la ilaha la ilaha illa allah na fara na kira sunan shehu barhama la ilaha la ilaha illa allah na imani shine gaskiya ai mun sani kai araba mu da wannan manyan rehuna la ilaha la ilaha illa Allah la ilaha la ilaha illa allah
shehu gaskiya domin shi ne halifan shehu tijani la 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 na fara na kira sunan shehu marhama la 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 so ataba moyan faila ana soro manyan mutane la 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 shafaila musan darajan shehu zamani la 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 na so ataba moyan faila ana surun manyan mutane la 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 ba bambanci cikin faila ba zalunci cikin faila ba munahunci cikin faila ba sai darajan shehu zamani la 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 ina gaisuwa ga malaya ya na shukura mai zamani kai ne uba sabaru kwalla shehu subanu ya baka alhaji haruna ya yarda kana tare da manyan mutane la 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 manyan mutane la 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 shau jibrima na kasan barno shi ma ya nemi halifa yayi azumi kwana 30 ba ci ba sha dare da rana don neman wannan makami la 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 ya shiga alwa har sai kuku sai ya gani a cikin mafarki makame yana I'm sorry.
babban godiya babban ni'imar da Allah ya mana shine samuwar annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam samuwar manzon Allah shine abin da ake nema ga kowa albarkan manzon Allah ne kuka yi daraja Allah ya dauka mu a cikin duka al'ummai baki daya kan haka wajibi ne mu gode wa Allah duba annabi Allah annabi Musa alaihi salatu wassalam yana fira da Allah har ya kai da yake wa Allah hal ahadu akrama alayka minni shin akwai wanda ya fi ni girma da daraja abunka ya kai Allah akwai wanda ya fi ni shi Allah ce wa annabi Musa annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam shi ne mafi girma gare ka da gare ni maimakon annabi Musa anan ya kawaici shi zarci ina tambayan Allah to in ya dace haka shin al'umma na bani Isra'ila da al'umma annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam su wa suka fi wani daraja abunka ya kai Allah shi Allah ce al'umma annabi Muhammad suna mafi girma ya daraja da yake su rijaye al'ummanka me yace me dalili kake gani cewa al'ummanka su ji al'umman manzon Allah yace a lokacin da fir'auna da sauran kaurai suka biyo wato annabi Musa da Musa Allah kadda su shi Allah tabaraka wataala wato shi karika ka samar da annabi Musa da wato al'ummansa ganin haka shi ne kamar lalle cewa al'umma annabi Musa surin jaye al'umma annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam sai Allah ya ce ai al'umma manzon Allah al'umma ne manzon tsada al'umma da wanda ke suna gaban kowa anan ne annabi Musa shi ya zo kasa yana cewa Allah qala ilahi arni sai ya ubangiji ina nuna min al'umma annabi Musa dan al'umma manzon Allah dan su yaya suke haske fi al'umma da sai Allah ya ce ai na gaya maka wa inna al'umma ne manzon tsada shi Allah ce da shi qala innaka lan tarahum Allah ce wa annabi Musa ba za ka gan su ba al'umma ne Muhammad ba za ka gan su ba saboda al'umma ne wanda yake su yi nisa anan ne shi annabi Musa alayhi salatu wassalam shi karkata da kansa yana cewa Allah har wa yau ina son aluna min su shi Allah ya ce a'a walakin asmatuka in shita aswatahu sai dai in kana so na barka jimuriyar su mu da suna barka jimuriyar su amma za ka gan su ba to mu duba yanda annabin Allah wanda yake yana cikin ulul azm kuma manzo ne yana fama ya gan mu me ya kamata mu wajudan mu shi mu gode wa Allah Allah ya sa mu cikin al'umma din Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam samun kanka kana ga daya a cikin al'umma manzon Allah shi gode wa Allah kuma maulan mu na cewa damitu li hayril haliki aina safai safai wadali ma safai sana'i maulan shi ibrahim na cewa shehu na cewa da mitul harin halki ya ce na tsara wato tsarkakken soyayya na kilari tare da tsarkakken soyayya na yabo zuwa ga fiyayyen halittar Allah annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce fa'usi wa rauhi in zakartu Muhammadan ya ce ka kewa na da hutuna in na ambace annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam anan ne kudratullah wala shay al-amin ke fayyatamu manzon Allah me yake cewa walaulahu lam yujad al-wujud wa masal li hajati al-ulya yasiru wa yundabu Allah saka masuhun gadamu Allah kiyaye mu nashi Allah kare mu nashi me malaka yake cewa walaulahu in ba don annabi Muhammad in ba don manzon Allah ba lam yujad al-wujud da ba saboda bai samu ba da nan dukan ba mu nan inji bala in ba don manzon Allah ba da duka munan da har samu yace manzo sallallahu alaihi wasallama shine ake aiko shi yake kai kawo wa cikin hadara wanda yake mafi daukaka har kan da yake cewa annabi Muhammad huwa la aynu la aynu la ayni wal aynu aynu malan yace annabi Muhammad shine ainihin zatin Allah manzon Allah inda ka so ga Allah kaga manzon Allah shikenan da kaga manzon Allah kaga Allah to jama'a tsohon gadamu bai kamata mu ce masa mu duba irin zancen da ya yi zance mai tsada ya ce gadin Allah gadin manzon Allah shi ne gadin Allah shai ibrahim kuma ya magana irin haka ya sa mu ba za mu wanda kuma magana ba malam Allah kara mai wancin rai malam Allah ya kare shi Allah ya kiyaye mu da shi malam ya bar mu fahimci cewa in ka tsinci kanka a cikin daya masoyan manzon Allah kai gane cewa ba kai kaso manzon Allah ba manzon Allah shi ya soka jama'a takbira kace in ka samu kanka kana son manzon Allah a'a ba ka so shi ba manzon Allah shi ya soka
har wa yau ya dangana ga magana zuwa ga maulanmu Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu mallan yace annabi Shehu Ibrahim idan mutum kaga wa yau kana son Shehu Ibrahim ga gaban kake so shi Shehu ne ke so ka me yasa mallan yace haka mallan yace wa karka fani annani uhibbuhu yuhibbuni yace wa kali hakika Shehu Ibrahim ya ishe ni inji mallan kamar da murka nan maganar Shehu Ibrahim ya ishe mu me yasa yace uhibbuhu ina son Shehu Ibrahim ina son Shehu Ibrahim yuhibbuni Shehu Ibrahim kuma na so na ashe son Shehu Ibrahim shine ainihin biyan bukatar ka shine ainihin wato zabi da Allah ya maka mallan na magana har wa yana cewa walau bada limunkiri ma kad bada libusiri lamma daga aina kuri madul lazi kajistuni mallan yace ma bada yace abinda ya bayyana ga mai basira ga mai hankali ga mai lura da yaso Shehu Ibrahim yasa da wannan kawo ga dari ka gana ka dai kana son Shehu walau bada libunkiri da dai wannan daga gadin nan munkiri ya ga wannan abin yace lamma daga da bai girman kai ba ba shi nan bukirin nan ba shine yake Shehu ba bai sabu wannan soyayya ba domin nan malabar mun fahimci idan ka son Shehu ba kai bane Shehu ne yake son ka saboda abin da ka gani har ka son Shehu inda wannan bukirin ya ga wannan abin inji mallan wai da bai girman kai ba lamma daga a yayin da ake karanto masa madul lazi ka jistubi yabo wannan da aka zabe shi shine maulan mu to ashe nan shi mai gane cewa dukkan mu nan mun dace kamar yadda Annabi Muhammad ke cewa duk wanda ya samu kanshi irin zama haka ya tabbata ran tashi alkiyama a cikin cikin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam kan haka bai da saboda sanci ba zamane na mallan mu zo mu ji karatun mallan Allah kuma sa mu fahimci insha Allah da mu tsaya nan muna cewa wa kullu amin wa alfi khairin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mun gode kwarai yanda ka kiyaye mana lokaci Allah kiyaye ka haka nan kai kuma alhamdulillah to ina jin zamu kira mada bawa agege yazo ya mana zikiri da zuwa biyu ya so mu kira malami shi kuma ya mana Yeah.
Alhamdulillah malam bawa mungguli mungguli to mungguli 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 ina jin ba da bata lokaci ba kowani zama ya kamata a samu jagora wanda zai jagoranci zaman bisa zamu kira mai martaba sarkin zangon tuna shine wanda zai nuna mana wanda yake committee sun zauna sun zabi shugaban wannan ko jagora na wannan zaman sai sa zamu kai abin magana zuwa ga mai martaba wannan abu ne mai sauki kwarai wato abin da yasa
wani lokaci muke yawa-yawan maganganu ko muke magana idan matasa sun haɗu irin zama irin haka an ka duba duka za ku ga yawanci duka matasa ne wanda suke tasowa suna da burin rayuwa masu yawa nan gaba to idan ka samu kanka cikin irin wannan category to kana cikin hatsari kwarai idan baka iya tafiyar da rayuwarka ba to shi sa a kowane lokaci idan an samu zama irin haka mukan faɗi wani abu kaɗan na farko abinda za mu ce failanmu Allah damu da shi yadda muka san shi da failan nan da muka san shi tun lokacin da shi bayan yake zuwa lokacin su malam dan Kano duk wanda ke zuwa gidan wanda shi bayan ke sauka daga Osu zai ga malamin mu malam dan Kano shi kirke da kofa wannan ni na gani da ido na lokacin da ba kowa kashe gidan ba kowa kodin ba kowa mutane nan daya nan daya nan daya to a lokacin nan mutum ka tambaye kanka ashe abin ya zama haka shi za ka yi tafakuri ka koma tafiya muke mu ji su yau ga yanda abin ya zama ku duba olijin da ake Najeriya mana stadium gaba daya ya cika ba wuri ko ina an ma za a irin shi uku a Najeriya rana daya an cika shi haka nan to shi sa matasa yana da kyau mutum ka yi nazari sosai cikin tafiyar da kake rifa ya mana wani magana dan yanzu wajen adifa muka zo ba mu sa littafiyo amma muna karatu ne kusan ma mu fi karatu ba mu sa littafi abinda muka ji shi ne karatu ya ce saman nan manyan nan ku kyale su su an riga an sallame su matasan ne ya kamata ku yi ƙarfi ku kama kanku sosai saboda in ba ku riƙe ba kuka ɗauki wancan duka za abin zai zai rushe su an sallame su mu bar su ko mai kuwa gani ba ruwanku to shi sa shekan jai ya faɗi wannan magana na riƙe ni ma na sa shi inda na ajiye shi kuma abinda muke jan hankalinku sosai ba mu da wanda ya fi national chief imam babu ba mu da shi shi sa idan kana son national chief imam so na gaske na gaske to zariyansa nan ba za ka tsinka zariyansa ba soyayya na gaske na ce zariyansa national chief imam bai shahara ba sai da ilimi da faida da ilimi da faida ya shahara bayan wani abu bai shahara da komai ba to waɗanda suka bi wannan zariya tun kan halifa su dan alfa malam ba fama su malam ba yanzu asar zuri'a na wannan zariyan ba za ka yadda ba a ce wani abu ya zo ya yanke wannan zariyan nan inda ya soyayya kake na gaske tsakaninka da Allah kuma inda malam ya riga ya gama da mu inda ya gama da mu in za ka faɗi magana ka faɗi gaskiya daga nan da ya ce halifansa ke ga cikin kashi 100 ya sallame mu kashi 80 an ce wane ne halifa na sauran karatun kun fi sani kuma ya ce ku so shi ku so shi ku so ne ku so shi duk mai so na ya so shi ranar da ya yi wannan magana kofar gidan malam Sharutu da ni aka yi nazari na ji wannan ba wai an gaya min ba ne na ji tun daga lokacin muna rike da wannan igiyar isa wannan zariya
duk abin da zai taba shi ko ba za mu yadda ba kuma duk wani abu da kuke gani ya kwanta duk ya zo ya kare amma mutum kai careful ran abin nan zai kare ka iya ka ido ba ka iya ido biyu da wani ba ka iya kai ido biyu da wani ba ka iyawa dan duniya kare shi da ka ga mai shi wani magana mara kyau ko ka zage shi ko ka ci mutuncin shi ko ka masa wani abu duk zai zo kare Allah zai yi walƙiya kaga gaskiyar nan ya tabbata ku duba shekaran jiya ko jiya ne aka yi woko F-work jiya ne aka yi woko ku duba woko mana ku duba mana ga ayoyi ka ayoyi ayoyi ga sunan daban-daban ba gani ba ku tuntunce duwa gani aya na girmawa an yi maulidi a geje ko an yi maulidi a geje ko an taɓa sosai ko ba lare bai can ya ce a karanta su ya mala ko aka ne ko aka bane ba aya ba ne aya ne ko to irin wa'annan ayoyin ku dunga auna ayoyin da shi za ku dunga fahimtar irin tafiyar da ake yi jiya help work gaba daya garin ya rikice gaba daya mutane ban ana suna saukowa daga sama ne suna zuwa na zuwa alifa ke da wa'annan mutane ba komi ya ba su ba kudi ya ba su ba kina ne soyayya kuma ba yi komi ba ba yi komi ba yanzu za a yi amma abinda nake so ba mu yi haƙuri muke maganan nan ba mu yi haƙurin ne yaji mu zai ɗauka za mu yi maulidi ranar asabar kowa a ghana ya iya yayi maulidi kowa a ghana ya iya ya invite wanda yake so ba ka bane kowa kake so cikin duniya ka invite to kuma wani zai yi maulidin shi wanda ya ga dama ya ga ya iya kawo shi shi zai kawo shi to shi yasa bai kamata a ce mutum zai yi maulidin shi ba kuma ana bi diddigi ina zuwa kun fahimta ko muna da bangaro ne in mun ji wani abu sai ranmu ya ɓaci me yasa ake a cikin fahimta to shi yasa matasa ku tsaya wuri ɗaya in kuna soyayya ku yi soyayya saboda Allah ku yi saboda Allah kada ka zo in ga wani kana ɓoyewa ko ba ka so a ɗauki ka cikin abin ga cikin wanga video abin ga Facebook kana tsoro me yasa kake tsoro kana barafinci ne cikin last 2 weeks 3 weeks ina gidan mala yana je gidan mala na je gidan mala ba kwana in magana ya zo ka faɗe shi ko isa ina ƙarfafa almajirai matasa gwiwa ne inda kake tsaye ka tsaya tsaka gaskiya da malam da national tv mam abu ɗaya ne shekara wajen 70 fa lokacin na muke kun zo ko sa abin da aka yi wannan zama ya sun nuna cewa a fi musu mura kujera mura kujera fitar da shi abu ne mai sauki cikin shi da fitar maganar shi ke da important maganar shi ne ke da important isa wani lokaci can kuma mun ci gaba akwai maganu da yawa da za mu faffasa mu kowane irin magana mu mun fasa shi in kuma kuka ji mun yi magana kai wasa ka biyo mu ka tambaye mu ka ga evidence da baka taba gani ba wani shaidun da evidence ba mu magana ne haƙuri kuka ce za mu fito da evidence mu gwada kai da zaka zo ka tambaye mu kai shock
mun zo da wurare da yawa ba ba nan gara muka zauna mun yawon duniya muka kujera wannan zama shine Alhaji Gani Busari Ubangiji Allah ya tammake mu gaskiya ya dunga cin gaba. Ubangiji Allah ya tammake mu ya dunga nan kasa kariya ya dunga zuwa kasa. In muka rika Ubangiji mu kan gaskiya za mu gane aske iri-iri. An yi duniya yanzu haka kuna duba fa ya fi 2000 years. Kuma mu dukan da muke zaune nan yau in another 100 years wa zai buga kurji kamar shi yana cikin duniya kuma amma gaskiya nan tun wannan lokaci kuma gaskiyan kuma ya zama ya tabbata ina nan aka nan ne Ubangiji Allah ya tammake mu mu yi amurka gaskiya ku bari mu yi so Ubangiji Allah ya kawo mu duniya ne mu zo mu yi soyayya za ku gani ana muka zaman za a ce ya kamata a nan su maga kujera kun ga kullum kuna ban dariya wane ne bai zama kan kujera ba ai kowa ba ga kujera ne to soyayya kawai ya samu ke anan su aka ne kuna jin ko to yanda kuka yi dariyan nan ku bare ya tabbata cikin zuciyar mu mu yi soyayya ba tabbaci kan gaskiya ba fa kana da gaskiya ana zalun ana maka zalunci ka danne ko yushi ko ta wani fuska in al'aku ya fito batilu ya sa haka domin inna libatila kana sauka inna libatila kana sauka mun san haka nan Ubangiji Allah ya tammake mu mu iya mu fadi gaskiya yakin duniya neman duniya da waɗanda suke neman duniya a bari musu malumin furu'a sun ce ada la yabuguna mulkan illa kulli baki mu rike Ubangiji Allah
mu rika gaskiyan za mu gani kucane mu duka Allah ya sa aske kun gani mallai ya muna karatu yanzu ma yaf'alu Allah bi azabukum in shakartum wa amantum babban magana ne ko ta ina za ku fasara shi kuma ba rode Allah o kar ku gani kamar Allah bai san munafukai ba Allah ya san su Allah kuma ya san mutanen kirki aka yi ransu a cikin alqur'ani yace wala ya'lamanna allaha allazina sadaqu wala ya'lamanna allaha muntakuna in bakin ka daban suciyan ka daban ka cuce kainka bakin ka daban kai ne waliyin Allah kai ne mutan kirki amma suciyan ka daban ai ka cuce kainka masu jin kama da kainka sun san kama kai munafiki ne to me yasa kake cutar kainka yasa ubangiji Allah ya tabbake mu mu rika gaskiya ba da dadewa ba ku duka kun gan kama gaskiyan wajen Allah yake assalamu alaikum to mun gode chama muka kujera na wannan mazauni mai albarka to ina jin maksudin wannan sama dai shine mun tara jama'a mun sa mai zaman tushatul ushaq littafin nan da mallam yahya zaman shi ne na halifatul akbar zaman da muke yi kenan kuma zaman nan shine farkon zama ko kuma mu ce farkon maulidin da zamu yi na halifatul akbar ranar asabar to mun soma kenan daga yau yau ne ranar farko gobe akwai wani activity jibi akwai gata akwai har ranar bara bata lokaci ba za mu kira mada baba Iyami da Shafiu Abdullahi Sulaiman Shafiu zikiri daya za ku mana zikiri daya Allah ya ba da tarika ga manzo nayi mun samu wannan tarika mai girma amma sai da dalilin tiyani la ilaha illallah Allah Allah ya fara salati ga manzo nayi hukumin dau salatin nan mai girma salatin nan da kaka anti jari I'm not afraid.
I come as if I know.
babu da lokaci ga Allah. Ina ce sai kai zikiri muna nasiru ya ce a gaya ma baban Yami da Shafiu albarkan zikirin da suka yi gobe ya ba su shadda 55 yard insha Allah. Inji Mallam Nasiru Nasiru Mada a gurguje za mu kira Mallam Abdulaziz Gora zai mana bayani da minti 5 zuwa 10 in ya gama za mu kai abin magana wurin mai taron kawai. Mallam Abdulaziz bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله أفضل الصلاة العظيم رضي الله تبارك وتعالى عن مولانا شيخ أحمد بن محمد تجاني وعن خليفة الإسلام مولانا الشيخ الهادي إبراهيم النس وعن سائر الخلفاء الشيخ رضي الله تبارك وتعالى عنهم أجمعين يا أمة الشيخ اهدر لنا بهذا المهدر بزبط هو ببان خليفة نا مولانا الشيخ عثمان شاروتو إنا ميكا قيسوا زواغا مغا كجيرا نوان نزما نيوان البركة halarama lumma sarakuna ɗan uwa almajirai ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To muna kara godiya ga Allah wanda daga cikin ganin damansa ya tattara mu a wannan wuri mai yawan albarka. To a takaice ina ji ga babu lokaci kuma mu dukanmu mun zo mu saurari babban khalifanmu saƙon da yake da shi da zai ba mu, sai kuma aka kyautata zato cewa mu faɗi wani abu daga cikin abin da muke jin a bakunansu. Alhamdulillah sai ba ni da wani abin faɗiwa, amma da sarki ya yi magana farkon maganansa sai sa ni a cikin hali na timuwa. Da ya faɗi wai Allah ya dawo mana da failanmu yadda yake, to Allah ya mana haka. Amma Allah hakika failanmu yana nan yadda yake, amma me ya kawo sarki ya yi wannan magana? Saboda wani lamari ne yake ya rasa a ciki, wannan abin ne ake neman Allah ya kawo da shi saboda tafiyarmu ya ƙara kyau. Saboda idan muka duba hotuna tun daga late early 90s zuwa late 90s za mu ga kakannin namu zamansu yana da kyau. Tun daga kan Mallam Sheikh Abdullah Ahmed Mekano, Sheikh Usmanu, Sheikh Salisu Shaban, Sheikh Alhaji Kamaluddini da sauransu, za mu same su suna zaune wuri ɗaya, duk abin da suke yi duka suna yin shi da zuciya ɗaya. Na ji zance a bakin Mallam Sheikh Salisu Shaban, wai da ga shi Shehu Salisu, ga Mallam Sheikh Usmanu, ga Mallam Sheikh Abdullah Ahmed Mekano, wai cikinsu ɗaya ne, ko me suke suna yin shi ne da zuciya ɗaya, wani bai fita bayan wani. To yau me ya kawo wannan? Inda ya kamata mu tambayi kanmu kenan. In ko mun gano abin da ya kawo ya zama dalilin wannan, to ya kamata mu samu maganin da za mu magance wannan abin da shi. Kamar yadda sarki ya ce, halifa ya ce, manyan nan an riga an ba su stamp, mu kyale su, maganansu ba maganarmu ba ne. Iyayensu ba iyayenmu ba ne. Mu namu ne mu kalle su da ido na, mu yi tawassali da su albarkan da ke tare da su mu ma ya gangaro a kanmu. In ko mun yi haka, babu makawa za mu rabauta.
Halifa ya bada strong message wanda nike gani inda ce dukkan malumma mukaddamai da shagunai in kowa ya yi riko ga wannan message yana ba mabiyansa za a samu sauki. Me wannan magana ya karanto tun daga kan walidinsa Maulana Shakku Usmanu Sharbutu har zuwa kan Sheikh Abdullahi Ahmed Mekano, ga su Sheikh Babul Wais, ga su Sheikh Alhaji Harun, wai dukkansu shehunansa ne. Ba wannan ne ke da burkewa ba, wai wanda ke son shi mabiyin shi ya rinkan kallonsu kamar su ma shehunansa ne. Ya yi aiki da fadar ma'aiki fadar Ubangiji lanu farko bai na ahadin min rusuli. Haka in ko malumma suke gadon annabawa babu makowa babu kuma rarraba a tsakankanin malummanmu. Amma zamani ya kai wani bangaren ana ganin laifin muridai, amma muridai wani bangare ba mu da laifi. Wasu ba'adin malumma kullum ma yana musu daɗi. An yi zama ne a cikin Allah, mun zo mu jitu fadlu shak, mu ƙaru mu tsada samun soyayya na Shehu Ibrahim, domin son Shehu Ibrahim shi ne ainihin riba na dukkan ɗan muridi. Amma kada ya ba ku mamaki, ba a gama zama ba, amma an riga an yi wa zaman nan irabi, an riga an yi wa zaman nan manufa. Allah hakika kuma ga abin da aka ce za a yi. A zamanin da hakan bai faruwa, malami ya yi magana 30 minutes, sai a duba daga cikin maganan da ya yi 30 minutes nan, inda kai mai saulara bai maka daɗi ba, sai ka ɗau wannan kana yadawa ga abin da malam ya faɗi kuma ga da wanda yake. Ba yara ke kamawa ba, sai manya su kama suna yadawa. Me ke da kunya a ce zamani ya kai shagunai ke ba da junansu raddi, malumma na ba junansu raddi, sai kawo muridai suna dukan junansu. Kuma ku kuka karantar da mu annabi sai yana gewa Shehu Tijani ma yuzi talamizu ka yuzi ni. Abinda ke cutan muridan ka Shehu Tijani yana cutan ni manzon Allah. Yana daga cikin halayyan Shehu Tijani ba kawo masa gulma, yasa daidai da muridi ya haɗu da Shehu Tijani a hanya banda sallama. Ba a tambayin Shehu Tijani ina za ka, ba a tambayin shi ina ka fito. Inji Maulana Sheikh Ahmed Sukairaj, dan irin haka idan ka zo karban ɗari ka a wurin Shehu Tijani, Shehu Tijani shi ya tambaya me ye aikinka, me ye sana'anka. In ka almajiri ne, Shehu Tijani bai yadda ka bar almajirincinka ka zo ka zauna karkashinsa ba, kana masa bauta, bai yadda wannan ba. In kai mai kasuwanci ne, ya ƙara maka himma a kan harkanka na kasuwanci. In ba ka da abin yi, ya yi ƙoƙari ya taimaka maka ya ba ka abin yi don ka kubuta gaba da tsegume. Amma zamani ya canza yanzu. Mun ɗauko ruhul adabin Shehu Ibrahim, ana farautar muridai da shi, ana birna da shi. Wala tukhalifuhu walau bana fasadur ra'ayihi fa kun dawaman za'tisa. Zancen Shehu Ibrahim gaskiya ne, amma yanda ba'adin malumma ke karantar da mu ƙarya ne. Ɗarika an gina shi ne akan shari'a, ɗarika kuma da hakika. Shehu Ibrahim yana cewa man taraka sha'an min ash-shari'ati al-muhazzab al-mutahhara فليطلب شيئا غيري انا لست بشهيد. Wanda ya bar wani abu daga cikin shari'a na Ubangiji abun tsarkakewa ya nemi shehunsa a wani wuri, ni Shehu Ibrahim ba shehunsa bane.
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna wane ne musulmi man salima almuslimuna bi yadihi wa lisani ba zancen imani ko dari kabo matsayi na musulmi kenan wanda ya kubutar da ƴan uwansa musulmai kabarin harshensa da hannunsa me kawo yi da juna yau ya kai ana raba tsakanin masoya da masoya Allah ya hana manzon Allah kauda kai gabarin mushriki wa in ahadun min almushrikin istijaraka fajirata yasma kalamullah idan ɗaya daga cikin mushrikai suka nemi su yi maka taka da kai ya kai manzon Allah kada kai nisa da su kada ka fita harkan su shirya suka zo nema ko ba a rashin sani ya kai su a cikin wannan halin nan ka zauna da su har su zo suna jin zancin Allah daga cikin kyawawan tafiyoyinka wataran ina karatu wurin man dalifa sai wani ya shigo da kara cewa malam yayi bacci yayi bako sai wani ya je tare shi a bacci sai man dalifa ya ce to ku kyale su mutane ne ba su san darajar malami ba da ya wuce sai na tambaye shi malam me yasa irin haka yake faruwa abinda nake so mu gane anan shine abinda man dalifa ya bani ni jawabi bayan wannan bawan Allah ya wuce ko kun ga bayan Allah ba su sun fi damuwa ga halakkake wanda yake ya bude gabarin hanya sun fi damuwa da shi don su dora shi akan hanya na shiriya amma wanda yake shiryayye yake kamar irina na je ta da malai yana bacci sai yake a'a ma'ana ashe ana bin bayin Allah ne don a samu shiriya rule adabi ya zo ne ya shiryar da mutane bai zo ya rarraba tsakanin muridai ba bai zo ya support wani shehu ba bai zo ya kwace ƴancin wani ya ba wani ba wala tukhalifuhu walau bana fasadur ra'ayin wai kada ka saba wa shehinka nan a kaddara barna na ra'ayinsa kaga ina yin abin da yake bai dace da shari'ar musulunci ba Shehu Ibrahim ce kuma kai yau hakuri ka yi biyayya gare shi me yasa Shehu Ibrahim yau wannan magana saboda ya baka qualification idan kaga kaman ya qualify da wannan abin nan ka saulara masa kaman sa uzuri domin kullu bani adam hatta'u yace watlu murabbiyan khabiran nasihan kamil al-irfan imam salih domin shehu ba annabi bane ba ma'asumi bane wali ne yana laifi yana kuskure yana iya kauce gabarin hanya sai dawo akan hanya in irin hakan ne kayo hakuri da shi amma ya kai ana cewa muridai duk abinda shehun ka yi duka daidai ne ka bi shi ko da ya ce kan yanka mutum ne ka je ka hadu da Allah idan ka tabe su sun tuna da rule adabi amma idan suka tabe ka baka da kunya wannan ba haka bane yanda muri shehunai ke da haƙƙi akan muridai haka muridai kuma ke da haƙƙi akan shehunai ana fidda shehu a dari kawo idan ya cuci muridinsa ana fidda shehu a dari ka idan ya cuci muridinsa ya ci gaba da cutar muridinsa ana fidda shi ana masa salbu idan girman ka na da yawa a wurin mutane sai Allah ya fara lokunka a cikin halara ka shiga a cikin halin dimuwa haka koma ga Allah Allah ya kiyaye ana prison waliyai yayin da suka tabi janibin Ubangiji yau duniya sun sa wa Ghana satellite ɗan failan Ghana mu ke da zage-zage a kan social media a cire 1 minute 30 seconds a yada ga abin da ke faruwa mun ji rigima tsakanin Maulana Sheikh Tahir Bauchi da Halifa Isaka Rabiu shekara wurin 30 kenan baka taba gani daidai da rana daya a Facebook ko audio wani ya jefa yana cin zarafin daya idan ka hada population Ghana duka wurin 30 million aka saka cikin 'yan ɗarikan Najeriya ya haɗiye muka maso hudu
ba population Nigeria ba, ɗan ɗarikan Nigeria ya hajiye muka mun so hudu, population Ghana duka, ina za mu? Mu ɗan ƙanana ake cuta. Abu ɗaya ya hana mu samun haɗin kaiwo. Da ina tare da Halifa, na yi wani magana ga wancan janabi. Sai kuma yau na rabu da wannan na rabu da shi da ke wancan janabi ina wani magana sai yau kuma Allah ya zo gyara lamari yasa ina tsoro ina gani idan na bada dama aka yi shirin nan ni asiri na ya tonu gudun wannan shi ya hada mu gora Allah ya saka da alheri Sheikh Malam Gora Sheikh Habib Gora Zindigi samu kira Malam Nasir da Malam Salu su za su zo su karanta mana. Malam Nasir da Malam Salu. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا هاتف لما سبقنا سلا قبلك ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم Oh,
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. مضاف جرا ونمزوني من البركة الشيخ الحاج عبد الغني المسيري ما سمرتبا صراف دمو دكما صراف دم فيلا تاجرمو ملممو iyaye maza da mata ƴan uwa almajirai ina muku gaisuwa ta musulunci ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu gode wa Allah sarki wanda a cikin nemansa da fadalansa ya shirya mana wannan zama na yau, zama wani ke zai tabbata a cikin tarihi mawujin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Farko zama kenan da aka shirya zama na tufa, ba uwan tufa ba, domin tufa dai na shukura ne, daga shukura aka haifi tufa. Bisa in an yi bayanin tufa a shukura ko da ma gidansu kenan, amma a fita wajen shukura shamuci nan ne farko wa'anda suka shirya wannan Allah ya saka musu da dukkan alkhairi. To wa'anda suka hadarci wannan mazauni Allah ya saka musu da dukkan alkhairi. Bukatar kowa ya bari ya zo nan Allah ya gyara mana bukatunmu. Muna godiya ga wallumman da suka yi mana nasiha a nan, Malam Suleiman, Malam Aziz Bora,
Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya kara musu haske na makaranta, Allah ya kara musu fahimta. Na je an ce zamani ne na tuffa, ba don haka ba da kalmomin su ya ishe mu kuro, kuce wanda zama da muka yi fadin da alhamdu. Bukatan mu ya biya, Allah ya kara biya mu bukatun mu. Kamar yadda muke gode wa sarki, shi ya bude wannan fage nasu. Kalmomi masu albarka, masu tsada da suka fito a harshensa, shi ya musu shimfiɗa, suka sa musu kai taki, suka faɗi waɗannan kalmomi. Shi ma Allah ya saka mai da dukkan alkhairi. Madafofinmu Allah ya kara muku hikima da fasaha. Ina ji dai shi tufa kalma ne na Larabci, ma'anarsa tsaraba. Shaka sa musu suna tuhfatul ushaq, tsaraba na masu bikin Shehul Islam Sha Alhaji Ibrahim Yas. Daga ina muka san wannan tsaraba ne na bikin Shehul Ibrahim Yas? Shi aka ce fi madhi abi Ishaq, a cikin yabon uban Ishaqa. Mai tambaya na iya yi tambaya, shin a cikin ɗayan Shehu Ibrahim akwai mai suna Ishaqa kuwa? In eh ba tambaya, in a'a ya aka yi zamo abi Ishaqa? To wannan al'ada ne na Larabawa, suna wa dukkan wani mutum alkunya da sunan ɗansa. Za ku ga tun mai suna Abdullahi suna ce da shi Abu Muhammad, saboda wa Abdullahi ya fi alayhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tun mai suna Aliyu ana ce da shi Abu Hassan, domin sai ce Ali shi na uba da mai suna Al-Hassan. Haka tun mai suna Ibrahim ana masa alkunya da Abu Ishaqa, saboda Annabi Ibrahim alayhi salam yana da ɗa mai suna Ishaqa, shi ne Annabi Ishaqa uban Isra'ila. Shi yasa nan aka ce fi madhi abi Ishaq, a cikin yabon abi Ishaq. To an riga an sa wannan suna, har an shirya za a je a buga. Sai dai Ali Sisi Allah ya kara masa karama, sai ya sauko Ghana 1969. A lokacin ne ba ni nan, ina can Najeriya. Malam ya ce a je a karanta masa. Aka karanta masa Tuhfatul Ushaq, kuma an rubuta ana shirin za a je a ƙaba. Saukana malam da manya sun bi sai je Alisis zuwa Tamale. Malam na dawowa a ga ce a nema na zo na shiga ziyararsa. A can ka a ce ka za ka sidonka nan, sai in faɗi ƙwarai sai je na son ma ya zanka. Bayan ya mun addu'a zan tashi da ni da Malam Bawa, Allah ya ji kan Malam Bawa. Amin. Sai ce ko ka iya faɗi wasu kalmomi na tarhib ga Sayyidi Ali Sisi? Sai ce malam in ka ba ni izini. Sai ce akwai izini. To, martaban yin tafiya ba takarda da alƙalami a jikuna ba. A lokacin fadama ba mota, muna takawa ne har can kan bola na zuwa da shara. Sai da mu kokari mu kai da kuma akwai last bus shi muke shiga ya kawo mu kane shi mu tako zuwa gida. Ran da muka misu wannan busin da za mu tako daga fadama har shukura. Ka
kamin mu tako mu kai inda zamu dauki boss ina jin aturun nafis fi mudi sayyidi ali sis na rubuta baitoci sun fi 15 bayan mun zo gida kafin da ce da awa da awa biyu na kammala sassafe sai na juya da jefa da mata malin a duba min kalma da tarhibi karanta shi da mun aji za mu huta da yamma za mu je wurin sayyidi amma saboda wannan ka shirya mun je yanzu muna cikin shiri shi ga shi Salisu Shaban ya zo gai da malin kwartarsu da zuwa shi ma ya ce to karanta masa shi ma na karanta masa sai shi ma da ai kai tsaye wuce ya sauka da kuma idan alhaji musallaci Allah ya kara masa rahma ku tafi abin da malai fara yi shehannanmu iyayenmu da kuma shi babar makaranta babal wa'iz alhaji Haruna ga su ne da yawa manyan da duk suna zo ne sai ce to ɗan naku kenan wani karatu rubuta tukutukun shaka amma kuma ya yi kalma da tarhi ke da karanta musu gaskiya suka yaba suka yi min addu'a alhaji da baran ya ci annahawiyu kenan yana gidin wata itaciya shi bai fight bai zauna tare da su ba da muka je gabansa malisin karanta wurin ahalar sa'ada ni na rubuta ahalus sa'ada da na karanta da ya kai wurin shekin goma shi na koma shi ahalus sa'ada shankali na koma na shi ahalus sa'ada shi ce kan me na ce amdahu ahalus sa'ada ya ce malin kai kokari kai ma yaron ka tarbiyya bayan mun kare sai muka je muna sauraron sarki Hamza ya ba da izini a shiga shi kuma sai wanda ya gara ma yake ba izini shiga da ya ga malam ah malam baka futa ba Saidi yana futa kai baka futa ma shi ce a'a shi ai dan wanka da shi Saidi yake so ya gan shin nan shi ke ga da ya gani shi kenan sai yarbanci da ni ma na amsa ko da ma na je gida na kara samu kwarewa shi kenan sai ji daɗi nan zai shiga wurin Saidi Saidi ta shigo sai muka shiga da muka shiga sai yana kishin kide bayan an gaisa sai na karanta masa shi zauna yayi addu'a bayan yayi addu'a shi ma ne ce ana niyya a je a daba littafin ne ko mun samu kalma da takariz sai shi mun bayar ko da maniya na kira a kawo sai a kawo littafi a sa gaban shi kun ga takarizin hannun sayyidi Ali Sisi shi da kanshi ya wannan takariz 1969 shi ya ba da izini a ji abuga wanda buga littafin na Allah ya masa rahama Alhaji Ibrahim Yusuf surukin Malam Aminu Allah ya ƙara masa rahama ba kobo na ciki ba kuma kowa kuɗin shi buga 5,000 pieces abin da ya buga ke kuma ma ne ya ce ka a sayar rarrabawa ake bayarwa ake sai dai za shi aka tattara kaman guda 50 aka ba sayyidi Ali Sis sai je da shi yanzu kuma aka ba shi wa karanta shi wuye munna ya ji daɗi a kai nan makaranta wani shi Muhammad Nazir na jin da imamin tijjani a Kano yana zuwa maulidi ce tun wannan lokacin shi ya hada ce to fasal ishaq na jin mun fara shi da alalita shigari aliyarin nasu ma'ara masu fannin arula masu fannin waka akwai abubuwa da dama da suka shirya wannan ba mawaki ba ne don a yabe shi sai ɗauko wakan wani sama kansa ya ce ni ne yi suna ce da shi a sarika sata kalmomin wani ka sata da jefa cikin naka ka je kai suna
ce da shi sarika wani kalmar kuma kana iya ka dauko na wani ne yana da ban sha'awa ka jefa cikin naka ana ce da shi iktibas ka dosano ka debo ka sa cikin naka ayan qur'ani kana iya ka kawo ka sa amma kai sai ka bambanta ta yanda wani zai yi binciken ka isan ga manufanka yasa alalita shiri halirin nasu ma'a kunga cikin talifin shehu da yawa kunga alalita shiri halirin nasu ma'a wanda ya fara faɗin wannan kalma alalita shiri halirin nasu ma'a ba musulmi ba shine Zuhairu ibn Abi Salma wanda a rayuwansa kullum fikiransa na tafiya sama ne neman Allah wani ne ma Allah hanyar gada muke kan shin katari ne ko ba katari ba ne har ya kai lokacin da Allah ya nuna masa bacci ga wani sarka na zinariya sama ya miƙa hannu zai kama ya samu yarzuka ba shi farka kwana sai ya tara ƴaƴansa ya ce da su kun ga abin da muke ciki da addinin ga ba gaskiya ba ne akwai wani addini na sama tsamanni ku riska wannan addini idan Allah ya sa kun riske wannan addinin ku kama ya rasu biyu ka Abu Bun Zuhair da Mujayyir Bun Zuhair to su ne wanda manzon Allah ya bayyana to ku samu labarin manzon Allah sai shi Ka'abu shi ne babba ya kiri karamin Mujayyir shi tafi mai yiwuwa mafarkin babanmu da shi ne wannan mutum in ka jiwo labarinsa ka komo min nan da ya tafi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ga manzon Allah sai tabbata manzon Allah shine sai ya imani sai zana ma dan uwansa kaman abin nufin babanmu nan abin da ya gani da shine yasa ne fa na imani to sai wasu kalmomi na waƙe mawaƙa ne wanda yake ba daɗin ji shi kuma sai nuna wa manzon Allah sai manzon Allah ya ce man laqiya minku kaba falyaqtulhu duk wanda ya ga kaba a cikin ku mushin ya kashe shi dan uwar binciki sai ce to maganin ka ya jawo maka annabi ya ce tun wanda ya same ka ya kashe ka akan haka annabi dan mai tausayi ne mai yafewa ne in ka zo ka tuba zai yafe maka shi ya funi mana ya amma wali ya rufe kansa ya zo da manzon Allah ya bayyana kansa manzon Allah ya yafe masa ya kawo banar su'adu wanda ake cewa alburda shi wannan alburdan nan waya kamata a ce mashi albur waraka mai mawaƙi ne wasu yi manzan Allah ne kuma salatu manzan Allah ne ce ciwo ne na shal ya kama shi mana ya paralyze amma a cikin kwana sai ga manzan Allah ya ce ni masoyi na bai shawara kan wannan hali kawo hannunka sai mi ya kama hannu sai miƙe sai shi ke na kama ki da fari da safi aka same shi ya miƙe ya warke ya aka yi ceto na ga manzon Allah shi ya warkar da ni shi shirya alburda ya fita wani ya kamata a ce ma alburu waraka wanda muke ce ma alburda a yau kenan shi wannan Ka'abu bin Zuhair da ya gama yabon manzon Allah ba ma gama ba inda kai yana yabon ya yi manzon Allah inda rasula la sayfun yustabaru bihi muhannadun min suyufil indi musulul manzon Allah takobi da kamar na hindu manzo Allah ya dubi sai da Ali dan Abi Talibi sai da Ali shi ko ma zai koci kawo yace wurin da kasa ka ce min suyufil lahi manzo Allah ta ko mai jiga ta kubban Allah yabon ya kai ina yabon sabo manzo Allah hai ce da ya kau saifu illa fi nuhurihim ta ko bi bai aukuwa shi face cin kirazan su ba su gudun mutuwa in ka mutun an soke bayan shi to ya gudun mutuwa ne so suna fesu mutuwa ne da ya kai haka manzo Allah ya ce tsaya ya ce a ɗauko bargo ce ya sa masa aka ce wani kamata a samu alburta to shi Zuhairun ga shi ne a cikin maganganunsa ya ce alani ta shiri haliyarin nasu ma'ara min al'amuri au ya budula hun ma badaliya yadda ku ganin nan shi fara yin wannan ne kuma lokacin da zan fara yin wannan 1963 sai na ga kamata mu fara yadda shi Ibrahim ke farawa harafi na alhamza harafi na ba
da jin abajada wasa har karshen shi ne ma cin karci karci na shi na rizki wannan da shi amma zan saki da kuma ina so in bayani menene alhaq shi wani shi al'amu amma ina so ai bayani alhaq ala laita shi iri falka ko ala gaskiya ne ko kace ala na'am laita shi'ri ina kauna a ce hankalina na hadarce da ni fahimta na yana hadarce da ni hal yaran nasu ma'ara shin mutane suna gani abin da nake gani don wancan annas ya tsara ma'ana da yawa amma ba wannan fanni muka zo ba min al-haqq shi can ya ce min al-amr mun iktibas ala li tashiri aliran nasu ma'ara a gurin sa amma min al-amrin nan shi kuma min al-haqq don muna so mu yi bayani me ake ce mu al-haqq aw yabdu lahum ma badaliya ai illa an yabdu lahum ma badaliya kafin su ga abin da ke gani sai abin da ya bayyana gare ni ya bayyana gare su sannan su ga abin da ke gani dalilin wannan bayani mai yiwuwa karance karance mu almajirai za ka je karziki wannan abin da na faɗa na Zuhairu ɗan Abi Salma kaga complete alalai ta shiri halayyar nasu ma a ramin al'amuri au ya budu da mawuta ta haf a shan ma ya ɗauko ne mana wani shi yasa nake bayani na iktibas alalai ta shiri halayyar nasu ma'ara amma na shi min al'amuri au ya budu da kuma badaliya ce min al'haqi don da zai bayani abin da kike mala haq illa an yi budu da kuma badaliya badaliya an Allah haqqun ya bayyana fa gare ni cewa da Allah da yake cewa Allah Allah nan haƙun gaskiya ne fa zada taqwallah ma badaliya ake bukata ma badaliya abu ne bayyana gare ni nan wa zada ni shi kara min ila al-haqqi eh taqwallah ya kara min tsoron Allah eh zuwa ga abin da yake cewa al-haqq yabi an ce al-haqq Allah shine al-haqq annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana ce mishi al-haq al-qur'ani ana ce mishi al-haq addini musulunci ana ce da shi al-haq kuma ce zo mai gaskiya eh gaskiya ana ce da shi al-haq kuma shi an ce al-haq ya tsara ma'ana da yawa yace barali kuma ya saki bayyana gare ni annabi sheikh cewa da shau ibrahima gaisun da zalwara girgije ne ga wannan talikai wa ramzul wujud shi ibrahim shine ramzu ishara na al wujud sama mutuka baki daya anan na fita nuri na fada nuri ne domin wane ne ramzul wujud annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam to amma an ce tajarat alatul mustafa sallallahu alaihi wasallam ala annahu yazhar fi kulli zamani bi surati akmalihi al'adu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gudana cewa manzo Allah na bayyana kowane zamani da kamannu mafi kamala mafi cika sai daga a wannan zamani ne a gurina ban ga wanda yake akmal mafi cika kamar shi Ibrahim ba da dan Allah ya tabbata da sabon shi ne ce shine ramzul wujud ba ina ishara da shi Ibrahim da muke kallon nan ba ina kallon shi kan abin da shi da kanshi ya faɗa walau sawwaru ni fil haqiqati lam yarau siwa shakhs mahbubi bihi la tamattau wa ma qata'u fi sharqi wal gharbi fadfadan ila makkata ko ila makkati illa li shammi shazai walin wala wa aynil yawma ainu muhammad kan wannan zai tafiya ka gane ko ni wanda nake gani kuka yi zamanin mun gani shi a ni shi ne ramzul wujud ina ishara kan abin da ya faɗan nan kan shi ne ke tafiya bal huwa al haqq bal ce da huwa al haqq muna buƙatar al haqq a yau abin da ke gaskiya a yau
wanda ya mai mamayin alqur'ani a yau shine shi Ibrahim idan Allah ya tabbata gare shi halin kasancewarsa baniya na'am yana mai gina wan zurul majid tsororuwa na girma wani irfa wani ihsani da kuma ihsan don manzon Allah yayi bayani game da sha'irin addinin musulunci ishe martaban su uku ne al-islam wal iman wal ihsan al-islam an san shi malumin sai bayani da dama akan sa al-iman an san shi malumin sai bayani da dama akan sa amma al-ihsan nan ya yake shi Ibrahim shi gina ainihin hanya da za a bi akai matsayi na al-ihsan wal rushdi da kuma ar-rushd shari'a wana da al-huda wana da ar-rushd al-huda qur'an Allah yake wani bi shi da wani Allah subhanahu wata'ala ya ce manzon Allah inna la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha hidayah qur'an Allah yake amma ar-rushd ana samun sa ne wurin waliyan Allah sauki bi Musa alayhi salam lokacin da yake bukatan ya samu ilimi na ma'arifa yana da ilimin zahiri kwarai an ba shi taura Allah yana jira shi amma ar-rush ilimi na shari'a a san ainihin Allah sosai sai in an je wurin waliyin Allah shine Allah ya ce masa bayan kaga kanka kaga ka shi kowa ilimi kana ga mutanen ka sun ci a zamanin nan wa ya kai ka ilimi ya kai annabi Musa Annabi Musa alayhi salam sai ya gode wa Allah neman da Allah ya masa ya tahaddusi da shi kishi a zamanin nan ba mai ilimin irina kuma gaskiya ne suka ji dadi amma bayan jama'a sun watse sai Allah ya ce shi ya kai Musa da ake tambayan ka waye kai ki ilimi a zamanin nan baka waiwaya ka gani ina kusa da kai ba ma ya kodin milaji wa salasatin illa huwa rabi'un in ka kade ne ma Allah na tare da kai ba ganni ba ilimin da kace ni ke da ilimi sai kace ka fi kowa ilimi to yi wanda san kai ba kai karatu ba karatun ka na takarda ne karatun neman digiri ne karatu sosai in kana nema akwai wani bawa a cikin bayina ne Allah na nuna masa hanya na shari'a ka je ka bi shi ya maka ilimi na kwarai annan ne ya fita ya je neman bawan Allah nan shine wali Hajar wani ya hadaru kuwa abin mamaki in ni ne ko kai ko wani ne anan irin gamuwa da Annabi Musa yayin da shi ba za ka yarda ba domin akai kan bu an malami da katon gemu da katon rawani da kayan abara sai je ta da wani mutum bakin rafin da Allah ya ce za ka same shi yayi wuya wuya in ka dube shi kurun ina kallon nan ina kallon kamar wanda da ya motsu a matan da Allah ya ce yanzu sai ya gamu da shi suka sallama kai ne wace ne Musa Allah ya ce yanzu akwai malami nan ya bin ilimi shi ta hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma qullimta rushda kai ya tambika ka sanar da ni wani abin da Allah ya sanar da kai na rushd abin Musa ne ma kenan to wace wurin waliyai ake samu a rushd saboda shi ne jigo rushd wattuka da kuma tsoron Allah tsoron Allah ce ma yako su kashi kashi ko tsoron Allah na zahiri in ka ce la ilaha illallah muhammadun rasulullah kai mai tsoron Allah ne don ka ce ba wani sai Allah ba batun gunki kenan ka san tsoron Allah wanda da tsoron Allah na ainihin khasawa bayan ka ce la ilaha illallah to aikin da la ilaha illallah ke bukata ka aikata do abin da aka ce ba bukata kaka aikata kuma abin da zaka aikata ka aikata saboda Allah ba riya a lokacin ka zama mu'mini kenan akwai takwa na hawas al hawas na muksane kenan wannan takwan nan komai zaka yi ba kuskantar dama ko hauni ko gaba ko baya sai Allah subhanahu wataala wannan na'am banaha takwa kinan hawasa wasu banaha shi Ibrahim ya gine ta wa kana la haqqu abin da kace ma haqqun nan
ta gane ku sai ya tabbata ya zama haka amma a cikin zakata na wa'anda ya sadar da su ya ba su rushdu ya ba su takwa a lokacin an ce alhaqu wa zalika anna la huwa alhaqu wannan duka ya zama almajirin shehu shehu ibrahim ya shiryar da shi ya ba shi wannan takwa to alhaqun nan sai ya zama haqu a wurin sa bai kaucewa gubarin wannan haqun nan ko me ya faru ne shi haqu ne ko wata jali Allah yayi haqu ne wasawiya kuma ya zama ya tabbata a zukatun su abul majidi musamman da ake ce ma abu ya sahaba ba huwa abul majidi shine uba na dukkan girma wacin girma dai a zamanin nan to shine uban girma wal ikram wal ikram da kuma girmamawa barham nan ne sunan shi yazo shine shehu ibrahim kaunaha wanda yake da kaunaha kuma da ibrahim da yawa wanne ciki shi da kaunaha habibi habibi shine masoyina habibi shine masoyina man ilallahi daniya wanda ya zama kullun ina cikin kusan Allah subhanahu wataala kullun ina tare da Allah dana dana ya kusanci hazan Allah wajen alhaqa sai dashi eh alhaqa abin da kace ma haqqun nan wazalika anna Allah huwa alhaqun eh sai samu wannan abin abin da sansa kenan wal shari'ata shari'an kuma koda ma ya karanta amma da yake ya samu ainihin haqu ya dangana shari'an nan sai gamu da hakika wanda bai samu bintuka ba bai cika ba Allah kana da shari'a kana da hakika ka zama kamili to shi Ibrahima shi zama ya kammala wa'annan guda biyu domin hakika shine maqsud bizzat shi ake bukata shari'a sutura ne gare shi kaman yanda idan an haifi yaro ayi masa wanka bayan ayi masa wanka aka gyara shi ai babar sa tsarara ko ai mai sutura yanzu suturan nan shine abin nufi ko shi jinjirin ne abin nufi jinjirin shi muke bukata amma suturan ba bukata amma yaro kuma na bukata sutura domin ya suturce shi haka ne shari'a yana suturce hakika in ba ka da shari'a hakikanka yana tsarara na san Allah muridin shehu ne dan tijaniya ne amma baka sallah ka tobi sanin Allah ka nan tsirara baka azumi baka zakka duk abin da aka ce ai na shari'a musulunci baka yi to kan nan ka zama naqisi ka zama tauhidi wa man jama bainahuma faqad tahaqqaqa wani tsara tsakanin shari'a da hakika da hakika wani ya kai matsayi da ake bukata Allah ya samu ga wannan matsayi allati allati banaha imamul muttaqiya wannan da shugaban mawa tsoron Allah a duniya to ko shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zama yake ne ta jana'iya da sakuwa mai kyau shi Ibrahim ya sha amin sosai shari'an ya same shi daga shi daga manzon Allah hakikan ya same shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa askal wara bai ruwa ba fa shi ma da ya samu bai boye ba wa askal wara sai ya shayar da talikai minha daga cikin abin da shi mai samu shan nan bikasan rawiyatin bai ruwa ba gidauniya mai kosarwa ya ba kowa wasu kan ka zo wani shehu Ibrahim kana neman ilimin shari'a ya baka shari'a ya baka qur'ani ya baka hadisin manzon Allah ya baka dukkan ilimi sannan kuma ilimin hakika ya baka bikasan rubiyati gidauniya cikakke wanda ke in ka fito wani shehu Ibrahim an ci ga kamili yanzu ko aidal mamaji amma dan karamin bayan sun mutu ya laha mai sharadiya mamakin wani abin sha da mutun ya mutu in ya sha sai rayu ha mamakin wannan abin sha da shi Ibrahim ke bayarwa kamar da mutu to ai mutun mutu bayan sun mutu ya kamata wa mutane kai wani irin mutuwa ne ba komai ne al-mautu mutuwa ba illa ma alimtu sai abin da kuka sani wa zuktu ku ga dandana shine mutuwa
wama huwa ne tace ku gyara wama huwa bai zama ba illa shirku face hada Allah da wani abu imma ashirku jali ko imma ashirku al-khafi ko ashirku al-akhfa akwai shirku wanda yake aljali na fili aje wannan shine Allah na kana zuwa munja ko kana sa masa jini wannan shirku kenan wanda yake makutuba ba Allah bai yafe maka wanda da ashirku al-khafi safi wanda yake yana boye shine kamar riya kai aiki kana so mutane su gani wannan safi ne amma boye yake dan wani bai gani kana bautan wannan Allah kana sallah sai da kai azimita ko ma ana ta amma kana yi ne don a ci kadiya shi ma shirku ne amma boye yake wannan da shirkul aqfa safi wanda fi komai uya wannan manzo Allah kitawa shirku aqfa min dabibin naml al-safa kun ga safi ke da mafi goya daga rarrafin tururuwa a kan falalin dutse idan tururuwa ya yi rarrafi a kan falalin dutse a gani to wai tsafi ya fi shi goya kuma cikin jare mai tsananin duhu ashe wannan in ba ka ga madayin su Ibrahim ba ba za ka fita cikin wannan shirku ba wannan shirkun nan bai sa a hana ka aljanna ka shiga aljanna bai sa Allah ya azabce ka amma ka rabu lokacin da kake bukatar manyan VIP a can cikin aljanna ba ka cikin su saboda kana tare da wannan shirkun nan wanda ke shine al-akhfa to abin da mu muke cewa mutuwa kenan wajhalu hada Allah da wani abu wurin mu mutuwa kenan wazawul basairi fil hayati masu basira suna cikin rayuwa wa in fa nauko da masu mutu wal gumuru wawa da bai san Allah ba mafkudun ya mutu mata ce da wa in lam yafadu ko gashi da rai wajhalu kuma jahilci na iya wanda yake so binne duka masu nisan mutum ne anil haqq bar abin da ake cewa haqq wal irfan da kuma ma'arafa wal qurbi da kuma kusamu kusanta Allah wal huda da shari'a muzillu na'am mubilal munkiri muzillu mai kaskacin da duk wanda yake halinsa kenan wabiru da munkirina mai halakar da masu inkarin bayin Allah wa qaliya kuma qaliya wani mufassara shi haka da masu kin da masu kin bayin Allah amma za ka fassara shi fassarar larabci wa qaliya da nima mai kina in kai masoyin Sheikh Ibrahim ne wanda duka zama makiyinka shi ma ya shiga cikin wannan sallah wa kai jaa hada lagais hakikan wannan girgije shine Sheikh Ibrahim ya zo bin rushidi da shari'a wattuka da tsoron Allah wa anqazana sai tsamar da mu nan zarra da daga wannan halaka wadda wahi da wadannan musibu shine Sheikh Ibrahim shi fi da mu cikin shirku na bayyane wanda yake na boye wanda yake shi da mafi goya duk ya fi da mu a cikin ya tsamar da mu a cikin warabba kuloba da hashikin yayiwa zakatun masu bege tarbiya yare ne zakatun masu bege masu bukatun sanin Allah yare ne zakatun su suka san Allah masu bukatun san wane ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi masu bukatun tarbiya suka san wane ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amma da me zikirihi da zikirin na Allah tarahu zakar ga su bi tahlilin kullun la ilaha illallah na harshen su ko ina la ilaha illallah ala halin kamin wannan lokacin su samu wannan tarbiyyar nan in yaro yace la ilaha shace kanka lokacin ba san ba san me la ilaha shace a ya ilaha illallah ya zama wani mugun wa ba su aje to amma da ka samu tarbiyya da zakata daga Sheikh Ibrahim zaka ga ɗan yara ɗan samari manya maza ne mata ne ko ina waken su ne la ilaha illallah la ilaha illallah tara kull dadiya kaga kowa ya samu addunuwa ya samu kusantar Allah to kulluhum ko wanne a cikin su gabu sun boya bi amru yatsuwa saboda wa kan ya samu shiga shi sai aka kawo ba sila gabu ne amru yatsuwa sun ya gabanin ganin wani abu din ba Allah ba amma bi annan bin nan an ƙara ne ana ce da shi sila
in za ka yi ladabi ko ka ce ziyada an kara ne ka gane ko ai gabu ne sun koya an roye su tsiwa gabanin ganin wani abu kun ba Allah ba wa ma gairo haƙƙi gairo haƙƙi gairo haƙƙi wani abu kun ba Allah ba ma bi sawiya bai zama fifu aji a cikin wannan zuciya nawa zuciya na ba komai sai Allah kana zuka zama kamilin mutum kaka sa kowa zuciyarka sai Allah don Allah ya ce ma wasai aji sama'i wala ardi wasai kalbu abdi almu'min kun ga saman ga bai dauka na kasa bai dauka na amma zuciyar ba mu'mini na walawa a cikin wannan zuciya ito da yake ya samu shehu ibrahim ya wanke min zuciya na ba wani abu a cikin zuciya na in ba alhaqu ban ba Allah ba waza kulluhu kun ga wannan duka in fadil barha ya tabbata daga falalan shehu ibrahim kaula rabi'iz zamani wanda ke shine bazara na wannan zamani na jaa wanda ke ya zuba da kuma ba makiya ina mai shafe wali shirki ga shirka in ma na koye in ma na bayyane ko da ke ya fi goya radina bihi mu da shehu ibrahim a yaushe lamara aina hukunatan da muka ga shehu ibrahim girgije ba cikin duhun kai cikin jahilci kurun an ce shau muka je muna bi ba a'a mun yi nazari mun shiga ciki mun ga wannan girgije ne kan rabu sadana da yake za ta kosar da kishirwanmu bal wace shehu ibrahim wal fa'ilu ainihin fa'ila huwa la fa'ilu la ya'fa amma alamun tabassara wafiya wanda ke yazo mana ayan nasu ya ku annasu mutane farko mace hayyar annasu ma ara annasu na wasu mutane daban ne nan kuma ayan nasu ya ku mutane wannan isharar ga munkirai masu inkarin shi a wannan lokacin shekara wurin 50 yau da 7 muke kira ayan nasu ya ku mutane wanda ke kuna inkari ga kuna musulmai ko zama mutane masu kyau masu albarka hannu hazla ku bar balanci ku bar izgili ku bar wasanni wakfuhu ku bi shehu ibrahim sura'atan da sauri wa illa in ba haka ba tarauhu za ku ga shehu ibrahim yana mai nisanta an ku gabanin ku a jihara mutukan zamani a lokacin kenan shekara 57 amma yau ayan nasu ya ko mutane da muke ganin mutane kamilu yan dariƙa yan faila hallul hazla kubar wasanni faila ba wasa bane tijaniya ba wasa bane wakfu ku bi shehu ibrahim sura'atan maza ku nemi su ware da mutane shehu na ƙwarai suka san hanya masu tafiya da komai yadda shehu ke son a tafiya da shi ku yi kokari ku bar wasanni ku bi su in ba haka ba za ku ga shehu ya nisa shehu kun gan shi amma kun ce ba shi bane ƙwarai yanzu a kullum cikin bayanai na nika ce ya baka mamaki an yi filin kiyama Allah ya ce wallazina amanu wattabatu zuriyatun bi imani alhaqna bihi zuriyatun ko zuriyatun kuma halasnahum min amalihim min shay'in wanda ya imani shi zuriyansa suka bi shi din imanin nan mun rizkar da zuriyan gare su mahaifinka mutumin kirki ne kai ma ka zama mu'mini amma kirkin ka bai kan mahaifinka ba dan kiyama ta Allah ce na hada a'a danka ya fi ka kirki wurin Allah amma kai mu'mini ne Allah ce na hada ku shehu ibrahim a cikin bayanin cikin tafsirin sa sai yana cewa ai zuriya iri biyu ne akwai zuriya na tsotsoka an haife ka amma akwai zuriya kuma na imani duk wani malami na kirki almajiransa suka bi shi kan hanyar kirki inda yake an ce kwaso almajiranka ka kai su wani akwai mamaki za ka je filin kiyama shehun kannan da ke nema ina almajirai na Allah fa yi tabbai da tattara ku shehun kannan in ya ganka sai yana son ya boye maka me yasa shehu ke bunin ka
yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Shehu kana gurinka me yasa ka tabo ka baro gaskiya abin da bai sa ba ka ji kana yi ka ce don kana son shi she kana zagin wani shehu alhalin kuwa zagin wani in ka zagi dan dare ka tijaniya an yi shehu tijani ya ce ka zage ni manzo Allah ya ce wanda ya zage ka shehu tijani ya zage ni yanzu shehunka ya ga wanda shehu tijani ke hararansa wani manzo Allah ke hararansa shehu ibrahim na hararansa wani shehu ya ganka ya zai na zojinka domin kaga zabaniyawa suna ingizan keya za su zo da shi ina za ka shehu na zuwa kike baya shi shehu na kin ga saboda yake zaki wani kaga shehu ya duka jama'a ka tafi ko ka dawo haka nan za ka ga almajiri in ya ga shehunsa mai mako ya bishi ya kai shi inda ka son a kai sai ga yana dukawa me sai ke dukawa ba kira shi ba ba taɓo shi ba amma sai na kallo ga shehu ibrahim almajirai muridansa suna zuwa yana ba su hannu yana murmushi suna zuwa yana ba su hannu wasu yana runguma yana murmushi a filin kiyama sai ka ga shehunka da shehu ibrahim ya gan shi shi ya tsaki ya harare shi don Allah ka ji wani shehunka nan ana tambaya ka ji wani shehunka nan me yasa lokacin da kake barowa maimakon ya tsawata maka bai tsawata maka ba shi yana karfafanka ka gyara haka ya kamata ka yi sai aka rike shi shi shehu ibrahim na kallon shi abin da ba shi kai kenan wannan da shi kai sai kai muridi ka shehunka shehu ibrahim na nan hararansa don Allah ka je wurin shi yasa Allah ya sa mu kiyaye ya rasu malam aziz gora su malam da sunan dutse almajiran mu ne yanzu fa lillahi alhamd na baraka limu na kwantawa kalmomi da ke fita har sun suna da kyau zama kujja qur'ani hadisi zance shehu ibrahim zance shehu tijani don a kawo mu kan hanya mafi yawan mu bar hanya da kananan mu da manyan mu da yawa mu bar hanya muna ganin wannan shine abin shehu ibrahim ya bar mana malamarin ba haka bane Allah ya saka musu alkhairi ya kara musu karfin zuciya da rashin tsoro shehu ibrahim ya ce mutane ba ku su rabu da ni ba mu katon su matsoraci bai tafiya da ni makwadaici bai tafiya da ni bai wawayen baya bai tafiya da ni don bai faɗin gaskiya saboda kwadai abin da ba shi a gaskiya sai ya rufe saboda tsoro ga gaskiya sai ya rufe saboda yawan wawayen baya su haka ga da shirin jira an gani fa gobe ta ni ko in Asia ma akwai wanda suka mika wuya ga danni amma daga baya shehu ibrahim ya bada ne bai shiga ba lihon ko ga member ko ga ja haji muku so on kon so bangkok ko ina duka shehu an mika wuya a yanda shi zara ko yau fi misra ne makkata ko kano tsora fa yushidu kulluhum fawran ila min haji hafa wa nada al mashriq al aqsa fa east shehu ibrahim ya kira su wallan bo mene wallabahu wa mustasa mashrik al-aqsa sun amsa shehu ibrahim wa sababa qulubu rijalihim mahsa ya tsarkake ya wanki zakata na rijalihim mazaje su ba wai mazaje namiji ba mazaje su tun mace ta tsama shehu ibrahim namiji shi tun namiji da san shehu ibrahim mace ne fasajjara kadra safwa gurbatar su shehu ibrahim ya mada shi sarki ya zama shi kyau
Allah ya kara mana sashe ta. To wakti to kaga lokaci na ko kun ga lokaci na wasa'a sa'o'i na saraftu na sarrafa su da madishi ga yabon shi Ibrahim idan Allah ya tabbata gare shi. Fa madu abi Ishaqa kun ga yabon shi Ibrahim da yake alƙawari da abi Ishaqa kana shafiya ya zama shine mai warkar da ni idan ina ciwo na jiki yabon shi Ibrahim wallahi shi ke warkar da ni in biwa hankali ya same wani zukanci ya zo ina haddace haddace na na rasa yadda zan hada wannan abin lokacin ga dukkan ina suku ina dan karatu amma sukun ma ya fi karatu ba lokacin wannan tarihi bane har dai na yabi shi Ibrahim wallahi wallahi wanda muke suku tare da su mu akwai su sun gaya muku ina kwance sai ga shi bayan na cewa dictation da za a yi sai ka bude wuri kaza wallahi wallahi in mun zo za a jarraba shan kira ɗan uwana shan ce musu ku duba wuri kaza in za a yi dictation shi za a yi wallahi wallahi shi za a yi abubuwa da yawa sai ce yabona a shawo Ibrahim shi ke warkar da ni haka zuciya na in wani abu zai zo na shakku yabon shawo Ibrahim shi ke warkar da ni Allah karama shawo Abdullahi mai kunu karama jallo ya zo gidan sarki Alhaji Abdulkadir Tsayar Allah ya kara masa lafiya nan yake sauka sai aka zo aka ja ya mula an gaban shi bayan kare sai ya ce kun gani a yanzu banda wani abin da nake tawassuli da shi shi wannan ya ce da Allah ahzahu da kaza amma tun da na samu littafin yaron ga tawfatu ushaq da tawassula shi na da shi nake yi duk almajirai na yara nake su kama tawfatu ushaq shi ne bai bukata ya gona ga shawo Ibrahim da Allah ya tawashe ka warka da komai na sai makara so ka samu waraka na jikinka na hankalinka da ruhinka kama shawo Ibrahim da ka samu shawo Ibrahim ka samu komai lokacin manna da kona da munabi zo batukun nan kenan wani shekara uku kuma sannan manna da kona da munabi zo har da ka samu shawo Ibrahim ka samu komai babu shakka shin wannan bismillah famadihi kun ga yabona da nake wa aba Ishaqa Shi Ibrahim ya alƙura bi Ishaqa barhama kaula shi barhama kaula ahabbu ilayya shi ne mafi soyuwa gare ni min kara'imi baliya za a babban dukiya na to abin da nake da shi da gane ko to yabon shi Ibrahim ya fi mai to a lokacin nan wani abu nake da shi na kara'in karatu bayan ga shi a lokacin almajiri yana zuwa suku a biya mai school fees sai mai uniform wani abu ke da shi to amma sha'ani na bayan Allah in kana rubuta irin wa hakan ga imdadin su shi yana zuwa kana samun waridat wani abin ma in ka rubuta in ka kare sai ka zo wannan ka ce kai ka rubuta kuwa wasu ka sai wasu kalmomi da nake faɗi wallahi wallahi sai daga bayan ina karantawa sai ina tunani ne ko na rubuta kuwa dan ware da yake zo maka kake rubutawa kamar malami idan yana wa'azi kaga yana faɗin wasu abubuwa shi kai daga bayan yana mamaki ne na faɗi wannan don ka shirya zan zo in wa'azi na ce kaza in ka zo wallahi ba kai ka faɗi Alhaji Ibrahim Allah ya ji kansa wanda ya fara koyi littafin nan lokacin da su Haji Umar suka zo garin nan su ne ke wa'azi a nan research lokacin Haji Umar yana sai na karatu bai zo ba sai aka ce zuwa kamata a shirya ana wa'azi shi kuma almajiri ne sosai kuwa da lokacin da wa'azi ya zo kan shi ran da zai wa'azi shi ranar bai kwana ba dole tafai da yake da shi duka ya yi nazari ya yi nazarin wannan ya yi nazarin wannan ya yi nazarin wannan ya yi nazarin wasu wajen wanga zan faɗi wanga zan faɗi wai da ya miƙe zai fara wa'azi ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh suka amsa mishi mai zai faɗi duk abin da ya da zai duka ya fashe mishi duka ya fashe mishi yanzu ya zai Malam Ibrahim an yarda da shi zuwa can shi ya tawassuli da shi Ibrahim shi ya karanta salatul fatih wai yana karewa mana tun rana suka ce kowa bai kara wazi shi zai zai rinka wazi wani zai ke zuwa bismillah
أحب إلي من تريفي من تريفي دوكيانا وديك صوفو لوكتي دارك صوفن دوكيا وتالي وتالي لك ما صابن دوكيا شيء إبراهيم يا نافس شيء إبراهيم وانا أبي أكيد بدننا أيوة سيجي تبقى wannan tsohon abin da nake da shi duka na bisu shi Ibrahim nan a kasan mu a garin mu tsoho na malami ne bai bar komai ba amma ya bar wani irin gona wannan gona ne barin nan yanzu wurin ya zama gari kasa ploto ɗaya wurin a yanzu inda gonan yake akalla 1 million naira 1 plot ke zaka samu ya bu surata ta kanina na matsa mai zuwa dace na bar musu ban bukata ba da rifi da biyan ba yana ko nan kuma gurgurdo abin da Allah ya mana albarkace tsohon namu ba ruwan mu da shi ba da wani gida da mutum da yake rent babu albarkan dai tsohon namu Allah ya mana ya mana ya mana ya mana amma ba wani gida na da wani ke hai yake karban ko wani kuma akwai mutane na sa ciki lefa insha Allah Shehu Ibrahim an yabi Shehu Ibrahim ya fi bin duka kai ka ya bi Shehu Ibrahim ya fi mi so ya fi kashi so shi da kaina daga in ba don na fi so ya Shehu Ibrahim da kaina ba abu da nake yanzu ina ji tsoron zargi ina ji tsoron kiyayya da za'ayi amma na san na faɗi gaskiya nake faɗi gobe da kace me yasa na faɗi kaga abin da ba ne faɗi da gaskiya wa ahbabi abisun ya bun Shehu Ibrahim da musu yana duka inda musu yana kai musu Shehu Ibrahim da ka shigo ciki amma kace kana so na ba Shehu Ibrahim ai abisun Shehu Ibrahim da kai da ozi kira mariya ko rubutun ma birin sara kudi na gida na mun tare wannan khalilayya ya ku bada kai na guda biyu wannan larabawa sukan tsiri doko wasu mutane biyu suna fira da su khalilayya ya ku bada kai na guda biyu ka duba cikin 20 ya ya fara cewa khalilayya uja bil bahasabi go wanzila to ta khalilayya ya kuba da ɗaya na guda biyu wasu sirri ne dake cikin mutum su muke kira ya kuba wa'ina da guda biyu kujani kujani ila al-hadar allati in kun ga shi ya ce ila hadar shi ko ila al-hadar allati zuwa ga halaran nan banaha wanda banaha abu ishaqa wanda shi ibrahim ya gina ma'ana zawiyar sanan wanda idan ka je ziyara inda Shehu Ibrahim ke kwanci wanda suka zama manyan khadiman Shehu Ibrahim da suke tsaye da wurin ina suna son ka sunce zo nan sunce ka zo nan shi raula na manzon Allah na shi ne nan raula manzon Allah na zo tsaya nan ya taba su ne a nan wannan da rage nan muke roƙo wa'annan madadai guda biyu wasu sirri ne da ke tare da musu jamu ga wannan halara domin lokacin ba mu taɓa zuwa kaulaha ba muna roƙon Allah Allah ya sa mu iya muje kaula fa lillahi alhamdu mun je Allah ya ƙara mana zuwa amin kabirin fana'iya sun gabanin ban kare ba domin karewa iri biyu ne akwai kare wanda ka kare ka kare akwai kare wanda ka kare ma ba kare ba ya gane ko tun na zahirin da aikar mutum ai ya mutu to tun ba mutu ba Allah ka sake jin ga kaula da Allah kuma ya bar da ga kaula ina san kaula kaula kuma ya sani ko ina nan mu ji kaula ba inda ku mu da amin ga ku na social media ku na kun gani kaula eh so sai ina nan an karba ban ji kaula ba amma kun ji kaula kun ji kullun kun ji kamar shi hannu na ta ma cikin raula inda Shehu Ibrahim ke kunci kun ji haje mu ku yi hayar amin ولا تتركني ولا تتركني كلكم برني
بارك الله فيكم الله يسعد البركاتين الى الله ذات السر اتسرع بيا وكم سيدني زواج ونن قسما بوتي السر نعم انت سري ابيا وما زلت محصورا بنزم بنكشه با ان محصورا ابن ريبتا an riba shi ne wa ma zai su bangushe ba ashikan ina mai bege da mahabubin kalbi ga abin so na zuciya na shine Shehu Ibrahima kamina wanda yake ya buya fifu adiya a cikin zuciyar ganawa shine Shehu Ibrahima wa ma kana rubi soyayya na fa ga masaurarwa na bai zamo da Sulaima ga mace da aka ce mata Sulaima ba ta tabbata a kasar Ghana wacce ke kwanan ga kuwa kuma shi ne kuma Sulaima kuwa amma Larabawa da suna da matan su ce Sulaima suna wake wake na wasu waye amma na Sulaima bane amma wani fana ba da Sulaima nake ba soyayya na ba na duniya bane ba duniya nake bukata ba wafarta na akwai wacce da ake wafarta na mawakan da suna mutuwa kanta ne na ba wannan bane farta na ma lahira maliki dai soyayya na da hasiya ya taba saka katan gana wani na dogara da shi Shehu Ibrahim awiya mai taro ne ga kanshi ya taro ne ga kanshi ya taro ne ga kanshi ne sai in bace shi so shi zama shi kenan wa mahama aqaltu zikra fi maliki sayyidi fa inni mamduhi ajal wa wa mashadi yan kun ga na tsawaita yabon Shehu Ibrahima kusani fa inni mamduhi na soshi na rike na narke jikin sa na bace a jikin sa she na zama ni ne shi ajal e wa huwa mashtai kuma shi ne ni domin ni ba ni da shi ke so hakika wannan na wakerawa ya cika amma bisu salatu ala nabi na cika ta shi da yin salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ali da kuma iyalin gidansa wa ashabi da sahabansa wa man ja'a taliya da kuma wanda ya zo ina bi biya gare su wa tabi'ina ila yawmiddin alaihi salatu wa salam iran ali ta fara annabi sallallahu alaihi wasallam ma ka ashiki wacikan ashiki mai bege daga ku mai begen Shehu Ibrahima wacikan ya ce ala alaihi shiri har yar na su ma'ara na jin karshen kenan na jin 63 a fishin wannan amma lokacin akwai alaman hankalin bai cika sosai ba cikin ya cikin ya tsaki don ka duba da jin na jin 63 na akwai alaman yaran can kwanan da suke Allah ya kara su Shehu Ibrahim kuma lokacin da ya zama Allah ya saka su da alfairi sa'annan duk abin da yake mun faɗa na katari ciki Allah ya ba mu sa'aya da ke ciki amin sa cikin mizanin alkomo amin wanda kuma ya zama da mun dan kauce a ciki to mun gina Allah ya mana afu assalamu alaikum wa rahmatullahi alayka ina jin kafin wani abu kaɗan za a ƙara gaskiya ce ana neman a yi tashdidi mu jaddada juna shanin ganin tarihika domin ana da tsika mafi yawa mu da'ima muna bukata a irin kai mana tashdidi to ga irin bayanai da ake mana da yawan mu ba tarihika muke yi ba muna yi ma kamar an fidda mu cikin tarihika wasu ko shi aka samu an haɗa ɗan hadirin haka sai a nemi a yi tajdidi kuma malin da aka ce ka yi tajdidi ran da ka kanka kai shehu ne kana tajdidi to niyan wa'annan almajirai da suka nemi ka yi musu tajdidin nan ya cika abinda ka faɗi na duka Allah ya karɓa amma wanda ka ga kanka kai ne shehu mai tajdidi to nisa mu yi sisa za mu yi tawassuli ne da masu abin mu mai musu mu ma da kanmu mu shiga ciki da mu da ku take daya kuniya shi ya fara kai mai na
tabbata gare shi zai fana'i a cikin Shehu Ibrahim a Shu'abu Tijani Allah ya tabbata gare shi a jaddada mana wannan dalika namu lazimi wazifa ta aidala ranar Juma'a mai ne haka sai mu yi sanarwa da Malam Hilal zai yi ma jama'a. Assalamu alaikum. Ina jin da izinin kwamiti a maulidi suka ce a sar da ma in Allah ya kai ranar Laraba da karfe 4:30 yadda mu kadarci wannan wurin kowa da kowa ba a ɗauke ma kowa ba za mu yi babban bako a Sheikh Lamin Nyas zai sauko a wannan gari ranar Laraba da karfe 4:30 a kan hara ana gayyatar kowa da kowa mu haɗu a airport wanda duka kake da abin hawa mota ko babur za ka iya hawa ba she ka an ka jira jama'a ba malama ya tamina nawa ne aka ce tana 3 tamina 2 a nan za a haɗu a kan haka ba a sauke mu kowa ba ana gayyatar kowa da kowa da asuba kenan karfe 4:30 kana iya kafin karfe 4:30 ka miƙi hanya zuwa airport yadda muka haɗu a wannan wuri jama'a mu yi ƙoƙari mu je mu tarbi babban shehunmu wanda yake ɗane na Shehu Ibrahim wanda duka ke wannan wuri da bai ga huskan Shehu Ibrahim ba to ga Shehu Ibrahim zuwa ana kiranka kakka yadda a barka kai kokari ka kai wannan wurin saboda ka ga huska wanda yake mai albarka wannan ba Allah da ke zuwa mun samu labari Alhaji Ali ya gaya mana ya ce halifa wanda yake na Shehu Ibrahim Alhaji Abdullahi Nyas ya ce kujeran da yake kai na Shehu Ibrahim ya ce yana riko ne ba nashi bane ainihin kan kujeran Muhammadu Lamin Nyas yake zaune wannan magana mun ji shi bakin Alhaji Ali kuma ya gaya mana Shehu Abdullahi Nyas ya gaya mai wannan magana don haka ga Shehu Ibrahim zuwa ya ce ya a baka labari karfe 4:30 ana gayyatar kowa da kowa mu haɗu a airport Allah ya nuna mana aka ce kuma a shaida shehun mu Shehu Malam Salih Sha'ban nan zai sallan asuba akan haka ana gayyatar kowa da kowa kakka saura gida Allah ya kai mu ranar Laraba da asuba Allah ya kai mu assalamu alaikum mun gode babban yayan mu Shehu Malam Iman assalamu alaikum jama'a assalamu alaikum assalamu malai dalu ya yi magana mai kyau ina zaune abinda ya cuke ni kenan ya ce ga Shehu Ibrahim zuwa dan Allah dan Annabi Muhammad dan Shehu Tijani dan Shehu Ibrahim dan Shehu Annamu dan iyayenmu mu da kanmu in ka zo wurin masu moto da masu mota tun da ka ce ga Shehu Ibrahim to ya kamata tafiyarka ya nuna maka ladabi da biyayya banda dukan motar mutane saboda Allah da Annabi kuma mu tafi a tsari in ya so a yaba muna albarkacin malam albarkacin wannan bawan Allah da ke zaune nan kuma da mu tsari saboda Allah wassalamu alaikum ba alhamdulillah alhamdulillah mun gode sannan karin bayani imamin Kano shi kuma ya sauko wannan ranar karfe 2 karfe 12 karfe 12
suna ce malam zai yi ma wannan kungiya Ahbab Dr. Al-Amin. Malam zai mana addu'a Ahbab Dr. Al-Amin Bayin is all. Kamin malam ya mana addu'a, akwai sarkin faila na samari, sarkin faila samari Ghana gaba daya, sarki Adofu shi ne wanda sai dan muna vote of thanks ya so malam ya mana addu'a a sallame jama'a. Bisa malam Adofu, bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jemirin yes. Wallahi na farin ciki kwarai da bugin da na gani gabani a shiga maulidi. Shi ne farko da muka zo walk, irin jama'an da na gani shi hankali ne kwanta. Mai yau man da na ji wanga taro na san da shukura ke yi, amma shi aka ce min shekara ga za a yi shi zango. Wallahi da laji haka fanda na zo daga dishi na farin ciki kwarai kwarai. To ba damuwa, wai ya sunan shi shugabanci ba sai ma shugabanci ba bi ala bari shi inda yake ne ka ta hidima ka ta hidima har shi da kanshi ya biyo ka, amma in dai ka masa ka nemi shi shega shi za maka damuwa, wai kuma mai hankuri bai taba da na sani ka haka da shehu mu shek ya yi lamini ba abin da muke bukata shi yawancin rai da lafiya. Allah ya yi ma yawancin rai, Allah ya kara maka lafiyan jiki. Kuma bayan wannan kuma yau irin zautuka aka ga ba ka samu ba ka jin shi, amma ka ta zama cikin shehu ka yi ta zama kan shauki mu ci bala ce irin wannan zautuka. Kuma in abu ya so akwai abu da faruwa wani sa'in shi mu ne ba mu ganewa. Balu bala bayani su lati ka zama gawa gaban shehu ka zama gawa gaban shehun ka shi ke ga tun da safe shehu ya yi lamini ila sai din da yake. To yau ni na ga maburidai duka da masoya duka duk wanda kake tare da shehun ka kake tare da malamin ka kula cikin daji aka waye gari abu mai juya ko me zai faru kai hankuri. To hankuri da zaka yi ne shi ne gawon nan ka zama to gawa kenan ga yau irin hankuri da shehu mu yayi. To Allah ya ga kula ce gaba yayi kyau, gaba yayi kyau. Ne ke magana shi na tare da shehu zirga lele na salga ya ima in muka je wurin shi shi ma irin zantu tuka da yake mura kenan batu shehu Ibrahim batu tarika Tijaniya ila gwada mula yadda ya kamata mu bi mu bi sha'ane mu kama tarika mu bi failan ila tura muka hanya dalili ke da muka mika biya wurin shi koda yanka mu idan muka kwantar hankali muka bincike lamarin ya yalami shehu mu muka bincike lamarin sai muka ga kamar a'a shehu ya yalami ila sai le kan matsayin shehu Ibrahim dalili ke na Angola muka tattara muka mika wuya. Abin da saka mu ga rubu ba sai ni kalan mulfaila kina sai ni kalan muna abin ga Ali dan malami Kano. Abin da sa muka rubu me shi kina shi ma da'ima mun shiga wurin shi aka gani wasu zantukan da yake zai bata maka rai batu shehu Ibrahim batu shehu Ibrahim bai cika mai batun baban shi ba balle kace wai la yibon baban shi batu shehu Ibrahim batu shehu Ibrahim shehu ya yalami muna roƙar Allah Allah ya kara ma yawan rai da lafiya saboda irin wanga hanya da kai dora mu ga yau inda mun ga mutuna gaskiya ina za mu samu irin wanga ba wani kisa ka mu yi hakuri wani zage-zage duka mu bar shi in ya da mutu zage-zage kai duk mu bar shi shi ila na ya kafa musu hujja da ilimi. Ni wani sa'i ba ina kallon shi ba ina mamaki ne wallahi tallahi ina ga kamar irin wanga bai wa ilimi ga na fito da shi amma yayya ne da yake ma tsohon nashi har wa yau ba mu ji wani mummunan zance ba ke shi ba ba samu ba ko da yaushe zalla ba su fushi aduwa ila koda muna kamar nashi ne ko yau ko gobe ranar walk message dai bayar message na ya udo wal ya ba da wani message ne da yake
in kai muridi ne mai cikakken hankali akwai mu cikin hankali ka amma ni dai dawa zage-zage mu kiyaye ga sun gallon ba ya su ma kyau sha sa zage-zage saura frustrate su sa zage-zage mu manta da su mu da abin da muka focus kai na mu sai kai haka ne mu ci ba guri gaba ya kyau ma a kare والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Kungiya Aba Dr. Al-Amin Bayo Ismail. Sai mu tuka mutane jama'a godiya waɗanda yake su a turci. Waɗanda suka amsa. Ina so jama'a su gane wannan kungiya a Dr. Ahbab Dr. Al-Amin President. Babanmu shine Malam Mukta, shine wanda ya bude mana wannan zaruka. Malam Mukta Awush shine wanda ya bude mana zawiyanmu. Yasa duk inda ka gani shine president mu. Sa'annan jama'a insha Allah kowace shekara in ya kai ko Monday weekin maulidin malam wanga zama mun insha Allah kowace shekara Wannan da aka yi walk washe gari wanga zama mun insha Allah karkashin jagoranci ne da sanamu da malam Musa na Allah insha Allah kai komai billahi da dawo ka zuba kudi sosai mutum dai wallahi amma sai sarar tuke gane kai kuni ne Thank you.
Yeah.
Assalamu alaikum jama'a. Yanzu aka mutane zango sun bude muna fage kenan. Kowane nguwa ke bukata wani abu haka a kwanya insha Allah kuma kuna ko gana isbi ne si insha Allah. Insha Allah ya so a zo a karantar da mu. Kowa sun go sun bude muna hanya kenan. To shikenan wai kowa ya zo ya so a organize wani abu haka e zaman da kuma sa cikin program. Maulidi sai gubar karshe magana kenan masu neman takarda albasu takarda wannan kuma suke da shi kuma Allah sai albarka in za mu kare magana mu daga cewa ta ci buranakun in kuntum sariji assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh mun gode Hakim Yes.